rauni ne daga cikin riwaya wannan mutumin banza ne wannan mutumin arziki ne to haramun ne ka ruwaito riwayar da bata inganta ba haramun ne ka ruwaito daga mutumin da ka san ba a karbe daga gare shi abin da yake wajibi kenan matsalar da za mu yi tambaya anan ala gafarta malam imamu muslim wanda bai sani ba fa amsa ita ce kada ya ruwaito shine abin da yake daidai domin tunda kai baka da ilimin tantancewa da tace mutanen kirki daga mutanen banza tacewa da tantance riwayoyi nagari daga riwayoyi masu rauni me yake wajibi akan ka sai ka bari shine zaman lafiya baka ganin idan motar ka ta lalace in za a je spare part saboda ka san akwai jabu sabo akwai tsoho original akwai tsoho jabu kowane iri nau'i biyu ne kana ji kana gani ko dai ka tura bakaniken yaje ya siya ya sa ko kuma ku tafi tare haka idan har baka da ilimin tace riwayoyin hadisai baka ba zuwa ka ga yawa mutane cewa annabi ya ce malamai suka ce in ka buƙatu zuwa ga wa'azi da waɗannan hadisai to kana da ɗayan zabi biyu ko dai ka hakura da wa'azin shine kai ritaya ka koma makaranta fasalu ahla dhikri ka koma makaranta ka je kai karatu ko kuma ka je ka samu wani malami masani ala gafarta malam yau na shirye hudubar juma'a ne da zan yi wa al'ummar musulmi amma hadisai ne ga su nake son yi hujja da su ina matsayin waɗannan hadisai sai malam ya ware maka to kaga wannan ya inganta wannan ya inganta wannan ya inganta zaka iya wa'azi da su amma wannan da wannan ba su inganta ba kaka yi wa'azi da su shikenan in ba haka ba fa sai ka samu littafin da yake ingantacce ne 100% daga malamai nagartattu kamar sahihul bukhari kamar sahihu muslim ko kuma wasu littafai da malamai suka yi aikin tace su sai ka mai da shi madogara amma ka je ka dauki littafi irin tanbihul ghafilina da littafin durratun nasihin da littafin tanqihul qawli waɗannan littafai ne waɗanda masu su ba su tace su ba waɗanda suka zo baya ba su yi aikin tace su ba daga baya baya ne ma muka samu wata nuskha ta tanbihul ghafilina wani malami ya dan zauna yayin takharijin kadan daga hadisan ciki ba duka ba kaga shi irin waɗannan littafan suna da hadari ga wanda ba shi da ilimi na tamyizi saboda haka abinda imam muslim yake cewa wa alam وفقك الله تعالى أن الواجب على كل أحد عرف التمييز بين صحيح الروايات وسقيمها الله يدعتك دكا ياكي ميكراتو دا سورالي كساني دا چوا أبن دي كي واجبي كوو نمتومن دي سان إلي من تاتي واتكاني انغنت ترواي دا غواتن نبس انغنت با وثقات الناقلين لها من المتهمين دا كما أمنت تما سچرو رواي دا غواتن دا أكي تهما دا كاليا Allah ya ruwaya minha illa ma arafa sihhata makharijihi kada ya sake ya ruwaito daga cikin waɗannan hadisai sai waɗanda ya san inganci da nagarta inda suka fito wasitara da kuma cewa waɗan fi naqiliha da kuma cewar waɗanda suka ruwaito to mutane ne waɗanda suna cikin rufin asirin Allah babu wani abu da ya bayyana na mugun halin su ina fata an gane wa an yattaqi minha ma kana minha an ahli tuham kuma wajibi ne yayi taka tsantsan ya guji daga cikin riwayoyi da hadisai waɗanda suka zo to shine al-imam muslimi sai yake cewa wa an yattaqi minha ma kana minha an ahli tuhami wal muanidina sannan wajibi ne ga wanda yake da ilimi dangane da tacewa da tantance riwaya yayi kokarin taka tsantsan da nisanta da kuma gudun riwayar da ta zama daga mutanen da ake tuhuma da ƙarya da kuma masu tsaurin ido da taurin kai akwai waɗanda suke ana tuhuma su da ƙarya ne akwai waɗanda suke kuma marasa kunya ne kamar waɗanda muka kawo a baya na kama shi sai ce hadisan da najeran nan na kai gari kaza duk hadisan ƙarya ne sai tuntsire da dariya waɗannan masu taurin kai ne wato su ne wa annabi ƙarya amma su ne muku ku musulmi izgilanci kuma wai su ma musulmi ne to imam muslim yace duk waɗannan a watsar da su karshe sai yace min ahlil bid'a daga cikin yan bid'a
sai mun zo karatun gobe insha Allah ta'ala zamu tattauna waɗannan mas'alolin insha Allah muna masu neman Allah madaukakin sarki haskaka mana ya kuma yafi mana ya kuma taimake mu wajen yi da wannan ainihin amana da wannan muke cewa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk
ce sauran alfazu akwai wasu lafuza da Yeah.